ba daɗi ne, abun ba daɗi. A taɓa malaminka kuma shaidani ne ka ji haushi, a taɓa manzan Allah ka yi dariya ka ce akwai hujja. Allah ka raba mu da wannan fahimta, Allah sa kan mu gani. A kore iyayen annabi jahannama mu ce akwai bayani, wallahi ba wani bayani. Idan mamar annabi ta yi wuta, wallahi wuta ne. Baran gaya muku, wallahi wuta ne. Ta ɗau annabi wata 9, ni mene wa Allah, ni ɗan banza. Mene wa Allah da zan shiga aljanna. Kai, assalamu alaikum. Idan wannan gwamnan ya gama shekara 4, akwai kamfen da zan gaya ma, ka je kai ko jama'a za su yadda. In ka je ka tara jama'a ka ce assalamu alaikum, kar ku zabi gwamnan nan na APC, ya bar babansa ba abinci, mamansa ba abinci, garin kwaki ma ya ba su kyauta, za a yadda. Akwai mai yadda? To a baiwa annabi Muhammadu, a baiwa annabi Muhammadu rahama gaba ɗaya na hannun shi ya raba ya hana iyayen shi. Jama'a, yanzu ko ɗan kasuwa ne ya arziki ya ci da garin nan kaba na yin wahe bar uwansa da uban shi. A ce duk garin nan Allah saka Alhaji Salihu, wallahi mu ma buhu 5 ya turo, mu kan 20 ma da yake gidan mu babba ne. Sai aka je gidan uwarsa ba abinci, kwana 3 ko 4, tana nishi sama, akwai za a yadda? Magana banza. Idan Allah ya bashi rahama yana kayyade mai ne, raba ta yake, saltu'uda, ita tambaya ana baka, raba ma masoyanka. Sai manzo Allah ya ce baban shi makiyin shi ne, mamansa makiyarsa. Bari in gaya ma wani kalma da yake gaya wa matar Sayyidina Abbas, wadda ta haifi Sayyidina Abdullahi. Bai ce mata ummu Abdullahi saboda alkunya, sai ya ce mata ummul fadali, uwar falala. Babansa falala ne. Ka je ka karanta hadisi, in kaga ummul fadali, waye sa mata ummul fadali? Annabi ne. Sunan baban shi falala, da haka ba zai kama sunan ummu Abdullahi ba, sai dai ummul fadali. Yana kunyan kama sunan baban shi, balle ya wurga shi jahannam. Akwai wani hadisi a Muslim, daga gani ka san yan iska ne suka kera shi. Wayan tambayi manzo Allah, da san ka yana da amfani, me ya amfani baban sai na Ali? Sai annabi Muhammad ya ce, to ba dan yana so na ba, ai da yana wuta, amma yanzu ba ga yana can gefe ba. Wai annabi ya ce baya wuta, amma yana dan gefe. Wallahi ku je ku yi nazarin Muslim juz'i na farko. Abun fa akwai shiririta, kai idan ba kai nazari ba, Yahudu sai jefa maka magana guda ɗaya a littafi mai kyau, he ka rikici. Mu ba mu da kaufi iyayen annabi na aljanna, Qur'ani ne ce suna aljanna, wa ma kunna mu'azzibina hatta naba'asa rasula. Ba mu kasance muna azaba ba sai mun turo da annabi an kibi. Ba annabawan da aka turo iyayen annabi suka mai tawaye.